yanzu labari ya same mu ga ɗumi cewa Isra'ila da Iran an koma filin daga. Ma'ana yaƙi ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, inda an ka hango Iran ta halba manyan makamai zuwa cikin ƙasar Isra'ila, inda ake ganin ma ko ƙasar ta Iran tana son ta babbake ƙasar ta Iran ne a yau baki ɗaya, inda aka halba wannan misal cikin wani yanki na kudancin ƙasar Isra'ila, inda tuni dakarun juyin jihali na ƙasar Iran wato RDCC suka fito suka tabbatar da cewa sun hari ƙasar Iran, sun hari ƙasar Isra'ila a cikin wannan dare. Ita ma ana ta bangare ƙasar Isra'ila ta fito ta tabbatar da wannan hari, inda take cewa gaba ɗaya makaman masu linzami da aka harba cikin ƙasar ta Isra'ila ta samu ta kakkaɓo su. To amma wannan dai bayani ne nasu ne suke yi, wanda wani lokacin ko da an musu barna ba za su fito fili su faɗa ba, kuma ba za su gayi adadin barna da aka musu ba, sai dai su boye, sai dai ma su nuna nasarar da suka yi a yakin da aka yi. To amma menene asalin wannan ma ta kai ga Iran ta hari Isra'ila a cikin wannan dare da muke yau Lahadi a 7 ga watan 6, 2026. Ita dai Iran ta ce ta kai wannan hare-haren ne saboda ita yadda ƙasar Yahudawa take kai hare-hare a ƙasar Lebanon, duk da yarjejeniya ta tsagaita wuta da aka yi da ita. Ko ya san da cewa ƙasar Yahudawa ba alƙawari gare su ba mutunta alƙawari gare su ba. Akwai yarjejeniya da aka yi ta tsagaita wuta wadda shugaban Amurka da shi da kanshi ya hito ya tabbatar da wannan yarjejeniya, amma duk da haka nan ƙasar Yahudawa sai ta je tana kai hari ƙasar Lebanon, tana ta hallaka yara ƙanana, tana hallaka mata da yara, tana hallaka makarantu, duka tana ta'addanci sosai. To Iran ta yi ta barazanar cewa Isra'ila ta daina, in ba ta daina ba to ita Iran in za ta koma fagen yaki. Kuma hatta yarjejeniyar da ake so a cima tsakanin Amurka da Isra'ila, wannan yana daga cikin dalilin da yasa har yanzu ba a samu tsayayyar yarjejeniya, saboda wannan yana daga cikin dalilin da cewa idan aka samu yarjejeniya ta tsagaita wuta, dole sai ita ƙasar Yahudawa ta daina kai hare-hare ƙasar Lebanon. Saboda ita ƙasar Lebanon kamar wata garkuwa ce ga ƙasar Iran, saboda ita ƙasar Lebanon akwai masu goya ma ita ƙasar Isra'ila baya, wanda duk wani abu ya taso zaka ga ita ƙasar Lebanon waɗannan yankunan da suke goyon baya Iran sun fito sun ba Iran goyon baya, sun taimaki Iran. Hatta a wannan yakin da aka yi na kwanakin nan, sai da ƙasar ta Lebanon, mujahidai na Lebanon suka fito suka ba wa Iran goyon baya, suka kama ma Iran. To a wani dalili yanzu ita Iran din za ta zo ta yarjejeniya da Isra'ila da Amurka ba tare da ita Lebanon din ta shigo ciki ba, ko kuma a'a an yarjejeniya da ita kuma ita Isra'ila ta je tana ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar Lebanon, wanda wannan ba daidai ba ne. Ba ta yiwa wanda ya kama maka a lokacin da kake yaƙi, kuma yanzu kun zo kun shirya ba ku dinga yaƙi, amma wancan abokin naka da ya kama ma ana ta kai masa hari, ana ta hallaka shi, alhali kai baka da wani mataki da kake nan kana ɗauka. Kenan wannan ga mataki da Iran ta ɗauka mataki ne wanda ya daidai, mataki ne wanda Iran ta nuna kulawa ga ƙasar Lebanon da al'ummarta, saboda duk wanda yake bibiyar al'amuran da yau da kullum zai fahimci cewa Isra'ila tana aikata mummunan ta'addanci a ƙasar Gaza da kuma Lebanon, musamman ganin cewa wannan wutar da aka tsaida ta 'yan kwanaki ko mu ce ta 'yan makonni, ta samu damar ita ƙasar Yahudawa ba inda take kai hari, to sai take amfani da wannan tana ta aikata ta'addanci a Gaza da kuma Lebanon. Kenan wannan matakin da Iran ta ɗauka na cewa tunda ita Isra'ila ba za ta mutunta waccan doka ba, kenan ita ma gara ma yanzu ta koma ta ci gaba da fafatawa, tunda a cewar ta ita Iran din su makiyanta Yahudawa ba za su fahimtar wani yare ba in dai ba yaren ma'ana makami mai linzami ba, kenan wannan yaren ka ina suke fahimta.
kenan za a iya cewa yanzu nan an koma tebur, an koma filin daga tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran. To amma yanzu na kahin haɗin yi wannan bayanin na hango shugaban Amurka tuni ya hito yana cewa jarida Amurka ta Fox News yana cewa tunda ta riga ta harba 'yan misali inda take da shi wato Iran kenan, to ya kamata ta dawo teburin sulhu a ci gaba da tattauna. Wannan shine shugaba Amurka yake bayani. Ku ci gaba da kasancewar tare da Abuzairu Barmi, insha Allah zan dinga kawo muku labarai da suka shafi gabas ta tsakiya a wannan tashar tawa da suna Abuzairu Barmini TV. Assalamu alaikum.